danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun dora. Barkanku da zuwa Top Arewa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa idan yau ne farkon shigowar ku wannan channel. Fati washa tana ɗaya daga cikin shahararru kuma manya-manyan mata a masana'antar ta Kannywood. Sai dai a kwana-kwanan nan ta so ta ɓata rawar ta tsalle inda ta daina fitowa a fina-finai. Ta koma yin sana'a ta bayan fage. Amma da yawa suna tambayar ta cewa yaushe ne za ta ci gaba da harkar fim, amma ta yi shiru. Idan kuka lura a kwana-kwanan nan fina-finan jarumar ya yi ƙasa, inda jama'a da kuma fans ɗinta suke ta roƙonta da ta dawo ta ci gaba da fina-finai kamar yadda ta saba saboda suna kewarta. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a ji cewar ta bakin wannan jaruma ba. Sai dai ga wani hoto da ta ɗauka a cikin shagon sai da kaya ita da wani saurayi. Jama'a da yawa suna tunanin cewa ko aure za ta yi, shi yasa ta baya da harkar ta fim. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku saƙon comment da ke ƙasa. Mun gode.